wallahi yanzu kyale ne sai ka rasa me yake fito da su yarinya yunwa ce tsiya ce gulma ce wacce tsiya ne shi dan ne ka rasa menene ma ba kai ba ka ai shi yasa na ce ma amma tun yanzu sai da ya kuma da ka san yadda za ka tsatsara su shine yarinya haka je ka kula Allah ya kawo dai wanda ya shiga lamarin na a gyara wannan abu ni wallahi ina jin kana ji yanzu ni za ka raka wajen can kana ji yanzu ta san ban ma wannan in mun je zan baka 20 a ni da 20 a ka 20 in mun da mun je kai ta mata ƙaryar nan amma ga annabi lafiya Allah baiwa Allah to baiwa Allah mun ganki kin zo cewa muka ce ya kamata mu tsaye da ke mu tsara ki kina gani ya kaɗan alaji kan alaji celebrity kenan wanda duniya take yayin buɗe miki bureka yanzu ko bureka ya kira ka a bureka ai hakuri kai matsala ta da kai fushi wallahi ka daina koran yaran nan ruwa inuwa ma yayi wa baban mu ne shi yasa ko a daga mai gaba a daga mai haka gwanja bai zo ta kira na yana cewa kun baka abu ban san me yawa ba wallahi ka gani ko ga mu an shi lambar ba wannan excellency kenan in yaso waƙar taliban cewa an jima za a yi mata ni mata tafiyar da abin yake dan ba ta ce a yi mata ba ya dar ke za a rera kowa wace a miki waka waka kike so kamar ta rage dade to ka ga ina mata kana rawan nan ta yawa ai irin ta Michael Jackson ka Allah ya ka ba ta kaya ina fara miki waka mai daɗi yes ke ce gaɗar zuciyata ke ce ayar zuciyata ke ce dandawar cikin zuciyata waka ce ke ce da kan cikin zuciyata kin zo na ga kwa to ita Michael Jackson ne je mu je ke ce gudejin zuciyata baki wannan waka ne ba waka ke so a raina miki ba wannan waka ne haka ma ba a hau mic ba ba a mic ba wannan ya mic fashewa yake to saboda kika da waka ana celebrity wa ba Michael Jackson ba ya mutu a kan fulo ba ba wanda wanda kika gani Ai, a sada ke ce dandawar zuciyata waka kala kala mun iya yin samun lambar ta mana lambar Allah kiyaye yanzu ba ki samun ba zan samu samun zan samu ke ce gidan zuciyata